tashar ku mai albarka ta MA Hausa TV domin al'umma ta zo muku da wata hanya mai sauƙi wajen yadda za ka mai da bidiyo to audio a Xender ta hanya mai sauƙi. Da fari dai sai ka fara shiga cikin menu na wayarka, ka ba a hankali sai ka nemo Xender. Yawa ga Xender nan ma bari mu shiga. Yawa bari ta buɗe, na ga alamun tana downloading, bari ta buɗe. Dan jira ta kaɗan ta buɗe. Yawa gashi nan ta buɗe ma, tana ɗan saci ne. Yawa to ba wai turi za ka. Yawa gashi nan gefen ka na hagu an sa to MP3, ka gane nan za ka shiga. Sai ka ɗan jawo, bari mu ɗan nemi bidiyo mai ɗan kyau na waƙa yadda za mu mai da audio ku gane. Yawa ga waƙar Nura M Inuwa nan, bari mu shige ta ku ji ta a bidiyon ta. Yawa ga wani waje nan da aka yi ɗigo-ɗigo, ba delete za ka yi ba, to MP3 za ka shiga. Yawa gashi nan tana loading, bari mu jira ta ƙarasa. Yawa gashi nan ta ƙarasa, sai mu fito daga Xender, bari mu je mu nemi play music. Yawa a hankali bari mu je mu neme shi. Yawa ga play music, amma ba shi in baka da wannan play music din, ko da ta ko'ina ne za ka iya shiga. In dai har music player ne za ka samu ka shiga, kana duba za ka ganta. Yawa bari mu shiga mu dai ta play music. Yawa ga nan kun ga muna zuwa yawa da folder, bari mu play ɗinta. Yawa to wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka mai da bidiyon ka to audio a Xender. Yawa da Allah idan baka mana subscribe ba sai ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo za a gani. Mun gode.